Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu biyan mu a wannan channel barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo. Yau insha Allah na zo muku da sabuwar hanyar da zamu samu alkhairi kwarai sosai, wanda wannan ne na kawo muku mining ne yau. Wannan Abive mining wasu sun san shi wasu ba su san shi ba. To gaskiya duk wanda bai shi ba ya ji yayi domin zamu samu alkhairi kwarai gaskiya. Kamar da kuke gani, wannan mining ɗin ka biyo ne ina so in bidiyon bai tsawo domin in maka bayanin komai. Kawai abin da zaka yi dai akwai link in group ɗin mu a description na Telegram. Duk wanda bai cike je ya shiga cikin wannan group din za mu zanki sakin update a cikin sa, kuma group din bude yake zaka iya yin magana lafiya lau ba tare da ka samu matsala ba. Duk tambayar da kake ita zaka iya yin insha Allah. To abinda kawai zaka yi zan aje maka link a description wanda kana taba link din zai kawo ka wannan waje kamar da kake gani. Gashi nan kuna gani ko? To zai kawo ka wannan waje kamar da kake gani inda zaka yi register kenan ya. To kai abin da suke da bukata shine zaka sa email ɗinka. Wannan mining yana da sauki, duk bayan awa guda zaka bari shiga kana yin sa lafiya lau. To abin da zaka kai ka sa email ɗinka, kana tabbatar da ka sa email ɗinka kamar haka da kake gani. To sai kawai zaka ga inda ka sa send OTP, sai ka taba send OTP. Gashi nan kuna gani ko? Ka tabbata wannan ne shi kuma referral code din na wajen, inda wajen kuma zamu aje maka shi a description, kuma gashi nan ne na rubuta maka. Sai ka sa send OTP kamar yadda kake gani. To za su turo maka da OTP cikin email ɗinka kenan ne. Yawwa, sai ka je ka diba cikin email ɗinka kamar da kuke gani. Gashi nan sun muna message. To yanzu zamu diba cikin email ɗin mu sai mu ɗauko wannan ne abun nan. Gashi nan referral code ɗin ko? To sai kawai kai copy ne, bancin kai copy ne sai ka zo ka paste shi nan wajen kamar yadda kake gani. Kana paste shi sai ka sa register kamar yadda kuke gani. Gashi nan register kana sawa. To gashi nan sun ce muna kaza your email has already. To gashi nan kuna gani ko muna sawa. Gashi nan sun ce muna waya guda da account guda da ake buɗewa ga waya guda. To kai idan dai ka zo kai da asabu kai da kana taɓa register zai nuna maka register successful, zai kai inda zaka je kai downloading application din, zai kawo maka ko Play Store ko App Store. To in kana amfani da iPhone sai ka amfani da App Store, in kuma Android ce sai ka yi amfani da Play Store. Ka je ka ɗauko application, kana dannawa zai kai ka zaka je ka ɗauko application din lafiya lau. Kana ɗauko application din abinda kawai zaka yi shine sai ka shiga cikin application din. Kana shiga zai kawo ka wannan waje. To shi kawai abinda zaka yi kawai login zaka yi, sai ka sa wannan email din da kai register kenan ne ko? Kana sa email din sai ka danna send OTP kamar yadda kuke gani. Kana taba send OTP za su turo maka da OTP cikin email ɗinka, sai ka je ka diba cikin email ɗinka kamar yadda kuke gani. Gashi nan mu sun turo muna. Okay, suna turo maka OTP ko sai ka sa login. Yawwa, muna taba login kamar yadda kake gani zai kawo mu wannan waje. Gashi nan kuna gani. To kai zai kawo maka wannan initiate free airdrop. Gashi nan kuna gani nan wajen initiate free airdrop, saboda kana farkon yi kenan ne, kun gani ko? Yawwa, to kai a farko zai kawo maka shi sai ka taba shi. Kana taba shi lafiya lau zai wuce. To nan ne kuna gani ko? Gashi nan ne. To nan wajen shine wajen mining in. Kullun nan zaka zanki shigowa duk bayan awa guda, ake mining. Yanzu suna bayarwa da yawa tun kafin su daina bayarwa da yawa, kuma an kusa launch ɗinsa. Ba a wuce wata ma ko wata biyu haka ne. Muna da ko dai menene ne shi mining ba wata wahala ga shi ba. To kai kullum abin da zaka zanki shigowa kana yi, zaka taba inda aka sa claim. Kuna gani wanga claim in ko? Yawwa, to kuma kullun zaka zanki diba nan za su iya baka wa'anda. Ga sunan ne kuna gani claim BTC wa'anda ga what in za su zanki baka su. In kuma su baka bonga kullun duk bayan awa guda za su baka shi ya. Sai ka zo ka taba shi. Kana taba shi kamar haka za ka ga an nuna maka claim, kai claim successful. Yawwa, kuna gani gashi nan ya tafi. Gashi nan nayi claim ya tafi. Gashi nan ya ƙara yawa nan wurin ko? To haka zaka zanki duk bayan awa guda kana shigowa kana yi. Yawwa, to insha Allah in dai ka shiga wannan group din namu na Telegram, duk bayani insha Allah za ka same shi. Har da group din WhatsApp muna da shi ya, duk lafiya lau, duk wanda kake da shi ya. To idan kana so kuma ka yi gayyata domin ka ƙara yawa, ƴan uwanka ka buɗa masu, duk wanda ka sai yana da waya ka buɗa mai domin shi ma ya zanki samu alkhairi, saboda ba wata wahala abun. To kai zaka riba inda ka sa team. To zaka ga inda ka sa team sai ka zo ka taba inda ka sa invite friend. Gashi nan sama kuna gani ko? Gashi nan invite friend, sai ka taba shi. Kana taba shi tunan za ka ga referral code ɗinka, kuma za ka ga link ɗinka, sai ka ɗauka duk wanda kake so ka yi copy ka tura mashi. To duk wanda ka gayyata inda ya register za ka ga inda ka sa gashi nan claim. Da ya register za ka ga inda ka sa claim, sai ka taba wannan claim ɗin. Kana yin claim za su baka BTC. Gashi nan claim successful. To duk wanda ka gayyata haka za ka zanki, za ka ga BTC mun ya ƙara yawa. Gashi nan ya zo, kun ga ya ƙara yawa ko? To haka za ka zanki kullum baka da matsala. Wannan abu insha Allah in dai kana bibiyar mu za ka san bayani akan sa, saboda haka kowa ya daure ya yi na gaya muku. Gashi nan ne gashi nan da za ka gani profile ɗinka nan, duk ga komai da komai nan. Gashi nan normal lafiya lau. To dai kullum haka zaka zanki shiga duk bayan awa guda kana yin wannan ne initiate in.
lafiya lau. Zaka iya bibiyar su a Twitter ko kuma a Telegram, duk zaka iya shiga ciki domin ka tabbatar da abubuwan da suke tafiya. Kada ku mance ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne idan mun saukar da bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take dan uwa. Mun gode sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Allah shi sa mu dace, Allah shi taimaka.